kuma dukkanin dan adam yana da kwana guda biyar a duniya ne. Yawmun mafqudun wa yawmun mashhudun wa yawmun mawrudun wa yawmun maw'udun wa yawmun mamdud. Kwanakin ka kenan guda biyar. Kowane mu, each and every human entity has but 5 days. First one is yawmun mafqud, the lost days, the bygone days. Kamar jiya ana kiranta mafqud, ta tafi, ka rasa ta. Ta tafi da record ɗinka, in kyau kyau, in sharri sharri, Allah ka rufa asiri. Na biyu yawmun da ake kira mashhud, wanda kake cikinta a yanzu. You are passing through it. Ita ce mashhud. Ita tafi kowace muhimmanci kuwa. Domin zaman da muke yanzu nan mashhud ne. Ita ke translating ta kasance mafqud. Sallarka, azuminka, zakkan kajinka a cikin al-yawmul mashhud kake, the present hour, the present time. It determines you finally. Sannan rana ta uku yawmun mawrud, the upcoming day. Kar ma ka jira ta. In ka kai yamma kar ka tsammanin za ka yi gobe. In ka kai gobe kar ka sanar za ka yi kai yamma. Akwai yiwuwar a kwashe gawa kawai. Aina. Sannan rana ta hudu ita ce yawmun mai maw'ud, alƙawartattar rana, ranar mutuwa. Nan da za ka tafi zan tafi, za ki tafi. A ɗauke ka daga gida a kai ka ɗakin turbaya. Mutuwa dai kaga ita 'yan lokaci ce. Na biyu ba ta jira. Na uku ba ruwanta da waye kai. It acts indiscriminately. Na hudu takan tona asiri. Domin akwai yiwuwar ashe ma bashi ake bin ga gidan da kai, ba mu sani wasu bayan da ka mutu. Haka na faruwa, yana daga cikin halinta. Na biyar takan mai da yaro maraya. Na shida takan sa mace ta zama gauruwa, ta sa namiji ya fara nema wani auren. Na bakwai takan katsa soyayya, maƙiya ce shikenan an huta. Na takwas na tsammani takan maka transfer daga wannan gida zuwa wancan gida. You talk of New Year, we celebrate New Year yearly. Mark you, one day you will come across something new. New Year, yearly. We celebrate it occasionally, annually, but you are going to come across a new year, a new date, a new day, in a new box. Ba maganar new kake ba? To ka sa maganka a sabon wuri kuma. La ilaha illallah. Hai, mutum miskini ne. So me na girman kai? Me na ɗagawa? Me na jiji da kai? Rana ta gaba ita ce yawmun mamdud, the extended time, ran alkiyama kenan. Tutun da mai maganar amana jiya da hadarin cin amana, mun san kuma inda za mu tafi, to mu taɓo kaɗan daga cikin wancan wurin da za mu tafi. Farko awwalu man ya'buru